wadda ya kada kai a wannan karamar hukuma, ya kalli wannan zargi. To abinda mutane nake son su gane, ni yanzu dan siyasa ne na ƙasa, ba na Kano, ballantana mu dubu local government, ballantana Kwankwaso. To gara Kwankwaso duk sanar je ga da iyaye da yan uwa na kan zauna da su ne magana siyasa. Muna da local government ward 12. Na so ma girman da yanzu na saki abubuwa sanda nake filin siyasa, babu wani mutum a wannan lokaci da ya sai kawo warki. Yanzu Kwankwaso da ma Madobi local government ta ɗan yi min nisa da bin diddiginta da zuwa unguwanni. Duk wani babban gida, ban ce da kai gidan can jefi ba, duk wani babban gida za ka ce babban gida a cikin shekarun nan kusan 30 ba wanda ban je ba. Musamman sannan nake a ƙasa, ko gaisuwa, ko ɗauko mara lafiya a kai shi asibiti, ko kamfen na kansila, ko kamfen na ciyaman, ko na shugaban ƙasa, ba lungun da ban sani ba. Amma yanzu zuwa Kwankwaso ma ba zaben nan ba wahala take, musamman ma yanzu karata 3.5 fa mutane sun ce ba su yarda zo Kano ba saboda su ne masu Kano, kuma saboda na san wannan sakamakon zai zo na hakura, na san wancan din shine daidai in janye jikina, na janye. Shekara 3.5 ba kama zo Kano ba da za ka je ba gobe local government ko Kwankwaso. Akwai mutane wanda suke a ƙasa yanzu ya kamata su yi siyasar Madobi, su yi ta Wudil, su yi ta Sumaila, su yi ta municipal suwaye wanda suke da baya. Amma na so in gaya maka kowannan sakamako da ka gani duk ƙarya ce. Wannan sakamako na Madobi local government kamar yadda kira ai duk tafiya suka yi, muna da wata karamar wata wadda ake share ta cinkoso, karamar wacce duk ganin kaje ka zaɓi nan kace ka zuba musu kace kowa ya zo ya zaɓi mutum, ba za su fito maka da ƙuri'a 500, amma saboda ƙuri'a 2000 suka gaya mun an fito daga wannan gudu, saboda ɗan takarar state assembly a nan da irin wa'annan abubuwa yamma can da mu inda muke daga gabar a Madobi, duk wannan ne aka zo aka yi, amma ba zaɓe aka yi wani tsakani da Allah ba. Saboda haka ina son gaya maka, shi sa nake son wata rana Allah ya sa ni samu lokaci in koma ko in kansila ko wani abu da dubu local government in ga wanda zai shigo. Sai zuwa da kansila in taimaka wannan Kwankwason da Madobi. In na samu lokaci na kasar ba yanzu ba da muke kasar da yanzu fa ni na kai matsayin zancen Enugu ake yi, zancen jihar Anambra, zancen Sokoto, zancen kaza. Ana yi nisa da Madobi local government. Ita kanta ma kan a kowane guri a sa ido. Ita siyasa haka take, kamar inda na gaya maka ba Madobi local government ba, duk local governments din nan 44 ba inda zaɓe tsakani da Allah free and fair election in ji Bature da Kwankwasiya za ta faɗi, babu shi. Duk inda gani sai dai a murɗe. Amma ya wancan zargin da suke na cikin birni, ai duk wannan a cikin birni ba za ka iya, ai cikin birni mutane wayayyu ne, ai ba yadda za ka je kai musu tilas. Ai shine ya sa ma muka samu mu da ba mu da gata na hukuma da take hannunmu. Asu suke da hukuma, chairman da local government da kansuloli fa suna nan. Appointed duk wani wanda ka taba na ce ina kowa da sai ya ce an bashi SA ne, PA ne, ana bashi 30,000 saboda wahalin da ake ciki ba zai iya zuwa gonka ba. Duka kuma mutanenmu ne, ba suna tare da su ne tsakaninsu da Allah ba. Yanzu na gaya maka sama da 50 cikin 100 na wanda suke gwamnati zan iya rantse maka ba sa tare da wannan gwamnati. Na farko an zalunci al'umma, mutane sun sha wahala. Ko yau na ji wani ya bar aiki, kuma haka suke waɗansu muna gaya musu kar ku bar aiki, ko dai ku je ku karɓi kuɗin aiki ku kwanta, ko kuma shikenan ku san dai wani hanya da za ku. Wannan 30 ɗin ragowar na kowa sauran wata 2 yanzu 60 kenan ku karɓa, za rage muku wani abu kwaye ce kare. So wanda suke cikin wannan gwamnati su kansu sun san babu gaskiya, kuma kai ne kana cikin gwamnati, matarka ba ta yarda da kai ba, 'ya'yanka suna yin Kwankwasiya, unguwarku ba wannan tsari suke ba. Duk abin da ake ciki a halin yanzu, duk gidan da ka je na gaya maka, inda gida ya isa gida a wannan kanan tamu sai ka samu ɗan Kwankwasiya a ciki. Ko ba wani abin da ake ba su, wani magana ce ta kawai tsari na gaskiya. Yanzu kowa so yake ci gaba. Wannan talaucin ya ishi mutane musamman mata. Tsarin da muka kawo mata su haihu a kyauta yanzu ka ga an rubuce shi. Tsarin da za ka je musamman harkar karatun nan da muke daraja, saboda mu tsarin mu harka ce ta ilimi, saboda ilimin nan shine komai. Mu dinnan da muke zaune a gidan nan a wannan guri da muke yi, in ba da mu ilimin wani zai kawo. Ai wannan irin da ta Bature ce, sai ka zama Bature za ka shigo cikin nan.
sai ka zama wani babban mutum za ka shigo nan. Ta ina za ka zama babban mutum a zamanin wancan ballantana kuma yanzu kai kana baka da ilimi, yaranmu gabaki ɗaya ga halin da suke ciki. Distinguish, a daidai wannan gaba duba da yanayin ka rike makamai daban-daban daga matakin ƙasa da zuwa jiha, Allah ya baka tarin magoya baya da ɗauka, ko akwai wani darasi da zaka bayyana al'umma da zama musu madubi? To ai darasan da yawa, amma dai in darasi kake nema, na farko da abin da kake yi musamman mu a bangaren siyasa, kar ka ɗauka abin da bature yake cewa politics is a dirty game, kar ka yadda da wannan, ni ban yadda da shi. Wannan siyasar inda ka san limanci a masallaci haka na ɗauke shi. In ka kawo min ba daidai ba zan ga maka wannan ba daidai ba, in ka kawo min daidai zan ce da kai wannan abu daidai ne, in zan iya yi maka zan ce zan yi maka, in ba zan iya maka ba zan ce ka yi haƙuri, in ka matsanta in ce ka bari zan duba. Shi ne ke gaya maka wannan shine tsarin da mutum zai zauna lafiya. Idan ka ce za ka bi wato zalunci da ƙarerayi da yaudara, wasu za su iya samun sa'a ɗaya biyu, amma a ƙarshe abin sai ya zo ya ruguje ya lalace, sai ka zama ka gama ɗin ba ka da wani amfani. Mutane ma sun gane an koma zai da rinka faɗa halinka. Mu tsarinmu da yake na gaskiya ne, ai kaga kamar abu ne wanda yake kan wata takalar bene ne sama yake. In ka ɗauki 99 yanzu shekara 20 99 kawai, kaga lokaci ne wanda yake nan kusa, ba da za ka koma tun lokacin muna majalisa 91 92, dogon lokaci ne. Inda tsarin nan ba gaskiya a ciki, da yanzu kuma matasa da kuka taso an ce ku zo ba za ku zo ba domin kakanninku da iyaye da abokai sun gaya muku cewar ƙarya ce. Amma yanzu yaro za a gani ɗan ƙanƙane ya ci ado na kwankwasiya, shi ma ya yarda da abubuwan da yake yi da fahimtarsa na kwankwasiya. Kaga wannan projection ya nuna cewa nan da shekaru masu yawa wannan yara ne suna nan da ransu da lafiyar su suna cikin wannan hali. To kuma shi yasa muke jajircewa, muke ƙoƙarin wannan gini da aka yi shekara da shekaru, mu yadda an rusa shi. Wannan gwamnati ta zo layin ta gabaki ɗaya ta rusa tsarin kwankwasiya ne ko tsarin ci gaba a jihar Kano. Idan na ɗan mai da baya kaɗan, duba da yanayin lamba biyunka wanda shi ne lamba ɗaya yanzu, kafin a ce an fitar da matsayin an takara a wancan lokacin an ga ana ta jayayya da kai, ko akwai wani abu da za ka iya nuna al'umma da wannan? Wani abu ya wuce wannan. A yanzu inda ake dai ko ni ne na ce ko ni ne ya ce ko waye dai ya yi gwamna ko yana yin gwamna, kuma wannan ba mu ɗauke shi a matsayin zaɓensa ba. Wannan zaɓen kwankwasiya ne. Wannan zaɓen ne in ya ci, da Allah ya sa ya ci to sai kirga ɗaya kenan. A yanzu mu tafiya muke gurupu ne ga baki ɗaya, kuma ka gudunmuwa al'umma na jihar Kano a zo a zaɓi wani da kyakkyawan zaton cewa zai yi tsari tun kafin mutane ba su gane tsarin ba, har aka zo aka ba da samfur bukata a yi kaza a yi kaza. Allah bai bashi ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ba a ce ya kawo samfur. Duk magana da ya yi ne da abubuwan da ya rubuta. Mu mun samu dama mun sa samfur a ƙasa. Duk wani gwamna da zai zo ya saki layi to yana da matsala. In ma mun ce ya yi mutane, saboda in kai shekara 4 yanzu wannan gwamnan ba zan baka labarinsa ba, kana da ra'ayinka, amma 2015 sai in gaya maka shi. In muna zaton wannan in yayi zai yi kaza zai bulayi, ni ma na zai wannan gwamna a zuciyata zai dan su santsi nan da santsi can, ya dan kauce can ya dan kauce can, amma ban taba zaton zai fito gaba da gaba iyaki jama'a jihar Kano. Duk wani abu na alheri ba zai yadda ba. Alheri shine irin su harkar ilimin nan, harkar lafiya, harkar abubuwa na alheri, harkar noma da sauransu. Baya nan, ina yake sai da ganuwa. Wannan katanga da mutanenmu suka yi shekara, kakanninmu suka yi shekara ɗarurruka, sai da masallatai misali irin na idi din nan da aka yi tun kakanninmu da suka yi, tun gurin yana gonaki in ka fito nan ba kowa, suka sara saboda gaba suke hange ba ran wannan lokacin ba. Yanzu an zo duka gabaki daya an sa katafila an share guri ana ta gine-gine akan cikin wannan asibiti. Makarantunmu, filayen wasannin yara
filayen gadin da masu hankali gwamnoni suka sa aka dasa bishiyoyi aka kewaye guri don bayan Allah wanda suke cikin birnin nan ba su da gurin za su zauna gindin bishiya babu ma bishiyar su fito su zauna a gurin su. Duk irin waɗannan abubuwa da ba a so makaranta, duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke sakin layi akan tsarin kwankwasiya, ko mun ce ko mu ce ba an ɓata wa mutane kuma ba za su yi ba za su goyi bayan su a ci gaba da wannan tsari da ake ba a jihar Kano. To ma saurare hira ta musamman kenan ake saurara tare da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan tsaron ƙasar nan kuma sanatan Kano ta tsakiya. Kamar yadda aka ji daga farko akwai wakilcin Bishin rediyo da Abubakar Isa ɗan da kuke wakilta, akwai Refawa wanda Mukutar Adam Ali Tukura yake wakilta, sai kuma Abdulbaki Ahmad Sharifai daga Garanti rediyo, sai kuma ni Shehu Bala Kabara daga Arewa rediyo. Masu saurare tsawon sa'a guda kenan muna tattauna da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda kuma a daidai wannan lokaci za mu ɗan tsahirta domin tafiya hutu na minti 5 don mu baiwa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dama ya ɗan sha ruwa kana daga bisani kuma a koma. Wassalamu alaikum.